Cai. Haha. Komai yana da lokaci. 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 Haha. Ya, ya. Hey, yanzu lokacin mu ne. Yanzu lokacin mu ne. Wait. Yanzu lokacin mu ne. Yanzu lokacin mu ne. Wait. Yanzu lokacin mu ne. Yanzu lokacin mu ne. Haha. Ya, to da basmala na fara zan yi tsokaci ku dan ban aran hankalin ku nan mu dan bata lokaci a yau abinci za mu ci jalab tana ta tiriri saman mace ku zo mu ci kuma yana da lokaci in zamani ya zo a ci in ka ci ku zai wuce to ka yi gangaci za fara mu taro zamanin mu kada ya wuce bar mana a karkace wai zamani ka dakata mu zo ci mu caccake ciki da ci kuma ya fada mu muke ci abin gaban ka bai gaban mu mun hajin mu muke ci Ila na yi godiya da kayan dukan wuce amin ka zara ba da kariya ga wayan da ya kai gaci masa dan mu rabbana hada su da cutar bacci saurare yana bacci ga mun ta yi mun wuce wanda su sata yin face kafin su zo mun kai gaci kuma yana da lokaci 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 yanzu lokacin mu ne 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 ina guje abokai yanzu lokacin mu ne zo mu rayu yanzu lokacin mu ne zo mu tashi tun da lokacin mu ne Is too flexing. Abokai na yanzu lokacin mu ne haba ƴan mata yanzu lokacin mu ne zo mu rayu tun da lokacin mu ne ba mai hana mu tun da lokacin mu ne yanzu lokacin mu ne yanzu lokacin mu ne the boys is our time kuma yana da lokaci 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 go ganin na sa digar aro ba wanda za ya bambaro lokaci ya gangaro gare mu sai ku hanzaro mata maza ku tattaro mu dan wanka da zanzaro mu hauturu mu gangaro abadan ce ta ku ana ta mu wace ta ku wayansu sun shiga uku ba su komai sai tarku lalle ku kun shiga uku domin ku ban zama da ku Allah ka ba mu ba su in ka ba su ba mu ko ganin su ma wai ba su son wai su gan mu rabbana ubangiji gare ka yau muka zo mu karɓi kukan mu a kashe dariyar farin ciki na magiyan mu amin magiyan mu kuma yana da lokaci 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 kuma yana da lokaci